su dai 'yan kwamitin masallacin juma'a na Kano Road Kaduna waɗanda kuma suke amfani da filin Murtala Square domin yin sallan idi sun ce matakin neman su biya zunzurutun kuɗi har naira 500,000 ya zo musu da bazata kasancewar sun shafe shekara da shekaru suna amfani da wurin domin yin sallar idi. Malam Sabiu Garba ɗaya ne daga cikin mambobin kwamitin ya kuma shaida min yadda suka ji bayan samun takardar biyan kuɗi kafin a ba su izinin amfani da filin na Murtala Square domin sallar idi. Ba mu ji daɗin wannan abun ba domin wani abu ne wanda mu ba mu taɓa majin shi ba gaskiya a ce za ka yi sallah sai ka biya kuɗin ibada da za ka yi a arewacin Najeriya kuma wannan wuri da muke sallan nan Saddauna ma ana yake sallah duk wani gwamna su Abba Kyari su waye duk anan suke sallah kuma wurin nan an tintini iyayenmu da kakanninmu sun tabbatar da wannan wuri an ba su ma takarda a rubuce. To yanzu kenan kun haƙura ba za ku yi sallan idi ba a wannan wuri kenan? A ina ba za mu haƙura ba mu duk wani hanya da za mu bi ta ka'ida wanda yake ta shafi doka ba za mu saba doka ba za mu bi ta. To ba ku ganin kamar misali tunda da wuri ne da aka mai da shi na kasuwanci tunda sauran taruka ana biya mai yiwuwa watakila dalilan da yasa kenan suka ce sai kun biya? Duk duniya ba inda ake a ce ana yin kasuwanci gwamnati ta ɗauki nauyin al'ummata. Duk wani abin da ya taso a jihar Kaduna yan ɗariƙar Tijjaniya ga su ake takawa da roƙon Allah da kuke. A ba zargi bane wallahi wannan zahiri ne tunda ni memba ne a kwamitin na an kawo mana sai an biya naira 500,000. To sai dai kuma za a iya cewa gwamnatin jihar Kaduna ta yi amai ta lashe akan batun biyan kuɗin. Inda a yanzu ta ce an janye umarnin biyan kuɗin kafin amfani da filin na Murtala Square domin sallar Idi. Mr. Anthony Richard shine mai magana da yawun hukumar kula da kasuwannin ta jihar Kaduna. Akwai gyare-gyaren da aka yi a shi Murtala Square, so sabili da wannan gyare-gyaren ne aka ce an dakatar da wasu aikace-aikace na ko siyasa ko na addini. A wannan takardar ma kuɗin da aka ce a biya na masallacin ma an riga an ce ma masallacin ba za a biya wannan kuɗin ba. To amma tun da farko me yasa aka nemi a biya? To gaskiya dai wannan ba hurumi na bane, management ne za ku iya tambaya su faɗa muku abin da ya gudana. To za a iya cewa watakila saboda matsin lamba ne yasa kuka janye matakin a biya kuɗin nan? A'a, akwai tsarin da aka fidda na cewa ana kokarin a ga an daina wani ayyuka na da addini ko na siyasa a wurin baki ɗaya. An canza tsarin Murtala Square ne yanzu gaba daya saboda idan ka je wurin zaka ga yadda kake ganin Murtala Square a da ba yadda zaka gan shi ba yanzu an canza, an yi tsare-tsare a wurin sosai, an yi gine-gine a wurin sosai, so kowanne gine-gine ma za su iya sa abin da aka saba yi da ba shi ne za a ci gaba da yi ba yanzu. To sai dai a nasu bangaren 'yan kwamitin masallacin sun ce kawo yanzu ba sanar da su ba hukumance dangane da janye umarnin biyan kuɗin kamar yadda Malam Sabiu Garba dan kwamitin masallacin ke cewa. Yanzu dai sakon mu bai riga ya gama iso mana ba saboda mu mambobi ba a sanar da mu ba ila yanzu suka fitar da abin idan sun yi wannan muna sa ran Allah ya sa ya ɗore ba na yaudara ba ne. Idan an yi abu da yawanci za ga yaudaran mutane ake daga baya zuwa ce abin nan wallahi inda suka ci daga tafiya haka tsala ne a wurin al'umma don ba wanda zai yadda da wannan abu. Takardar neman biyan kuɗin kamun ba da izinin amfani da filin idin ya karaɗe shafukan sada zumunta wadda kuma ke ci gaba da janyo martani daban-daban tsakanin al'ummar jihar a daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara akan wanda ya cancanci ya gaji gwamnatin Malam Nasir El-Rufai da wa'adinsa ke karewa a shekara mai zuwa. Yusuf Tijjani, BBC Hausa daga Kaduna a Najeriya.